Assalamu alaikum jama'a. Wannan bawan Allah da kuke gani shine Usama Yarima Karkarna mai yan kwashi lokal gama mai karanto lokal gaman 774 na Najeriya baki daya. To amma ni mutumina ne, bawan Allah nan muna tare da shi koyaushe inda ya shigo Karkarna baya da mazauna sai wajena. Ni kuma ba so nake ya karanto mini lokal gaman kamar yadda wasu yake karanto musu na jiha a jero a ɗaya ba. Ni yadda nake so da wannan bawan Allah, ina so ne daga cikin baiwa da Allah ya yi masa ku ƙara fahimta, ba wai kowane jiha in aka zo da lokal gaman ɗin gaba ɗaya yake jero su ba, kuma ba wai aji ya shiga ba. Ni so nake yi in tambaye shi kowace kalma nawa ce a Najeriya da kuma inda suke. Su saboda haka za mu iya farawa da kalmar ƙarshe ta abacha da wato Z. Za nawa ce a Najeriya, Malam Usama? Yanzu Z da suke a Najeriya, Z guda 7 ne kawai a Najeriya. A Kebbi akwai ɗaya Zuru, a Zamfara akwai ɗaya Zurmi, a Kaduna akwai guda 2, Zangon Ƙatar Zaria, sai Katsina ɗaya Zongo, sai Bauchi ɗaya Zaki, sai Taraba ɗaya shine Zingo a Taraba. Guda 7 ne da Z a Najeriya. To saboda haka kuma W Y kenan, wa nawa ce a Najeriya ranka ta kawo? Y ko W? W Y kenan. W guda 13 ne a Najeriya. A Sokoto akwai Wamako, Wurno, sai Kebbi ɗaya, Wasa Kudanko, sai Kano guda 2, Warawa da Wudil, sai Bauchi ɗaya, Warigi, sai Nasarawa, Wamba, sai Taraba, Wukari, sai Neja, Wushishi, sai Taraba guda 3, akwai Warinos, Warisawu, Wis, sai Fulato ɗaya, Wasi, shi kenan guda 13 ne daman Wasi. Wa haya uku muke da su a to a cikin wannan kalamomi na abacha da a lokal gama din Najeriya 774 da muke da su, wata kalma ce tafi kowace yawan lokal gama a cikin su? Duka ai ya fi 110. Ai 110 kuma T kuma guda 20 ne daidai T. To ita wannan ai din a kowace jiha za ka iya kawo mana biyu a cikin 36 da muke da su a Najeriya? Guda aiwa ai ko na Bauchi ai akwai Itas Gadau, kuma na ma Katsina ma ai akwai Ingawa ko. To kuma a wannan Ibadan akwai 11, akwai Ibadan North East, Ibadan North West, Ibadan South East, Ibadan South West, Ibarafa Santara, Ibarafa North, Ibarafa South, sai Ido, Irefo, Iseyin, Itesuwayo, Iwajowa. Kaga nan ma a cikin Ibadan ne. Kawai kaga a Lagos ma akwai kai kana Ikeja, akwai Ikorodu, Kuso, ai kaga yake nan ma guda 2 ne. Kaga nan ma ko a nan ma arewa kadai ne ma kage. Amma kaga kamar T ma kashe a Najeriya T 20 daidai ne. Kaga Sokoto kashe akwai guda 3, Tambuwal, Tangaza, Tureta, sai Zamfara guda 2, Talatan Mafara, Tsafe, yauwa sai mu nan Jigawa namu Taura, sai Kano 5, ta kai Tarauni, Tofa, Tudun Wada, Tsanyawa, yauwa sai Yobe ɗaya shine Tarmuwa, sai Adamawa ɗaya Tungo, sai Nasarawa ɗaya Toto, yauwa sai Taraba Tukum, sai Neja Tafa, yauwa to sai Benue Tarka, sai Rivers shine Tayi, shine karshe 23 kenan. To wanne ne suka fi kowanne karanci kuma? Karanci? A wannan H kaɗai. H guda 3 ba. Din Najeriya H 3 kawai muke da. Ne kaɗai daga mu nan Jigawa muna da Hadeja, sai Borno yana da Hawul, sai Adamawa yana da Honga. Guda 3 ne kaɗai ne H a Najeriya. Ikon Allah. To bayan ai din wace ce take mata baya? Sai wannan sai C guda 6 ne. Cha kenan. Sha ba. Kaga Kaduna akwai Shikum, a nan Katsina akwai Sharanshi, a Borno akwai Shibo, a Neja akwai Shanshaga, a Cross River guda 2, Kalaba Municipal, Kalaba South, da musi guda 6 ne. To kuma a cikin wa'annan kalmomi na abacha da a cikin local government ɗinmu da muke da su, wata kalma ce babu ita a Najeriya? Babu ita? Kaga dukan su ma akwai su a Najeriya. Kowace akwai ta? Kowace akwai. Sai dai ba yawa? Sai dai ba yawa. Kowanne akwai su a Najeriya. Daga Abacha da Ifaga, Ijakala, Mana, Orasata, Uwa, Yaza, duka akwai su a Najeriya. Duka akwai su. Wannan bawan Allah in dai ta fagen local government ne din Najeriya ranka ta kaf, ya ce dai a yan kwashi dai shi kaɗai ne. Saboda haka ni na ƙara da din Najeriya. So saboda haka wannan challenge ne, in kana da naka gwanin ni ganawa. To muna sauraron ku, na gode.